Kai da yabu direba. Da yabu. Alhaji salamu alaikum. Wa alaikum salam sannu. Kai kimanin awa biyu ne ina jiran ka wallahi Alhaji. Allahu akbar. Ya ake ciki ya kokari? Wallahi Alhaji alhamdulillah wallahi Alhaji matsala ta tare ni. Subhanallah. Wallahi daki na ta tayawa kuma an kai asibiti likita ya ce sai an yi aiki. Wallahi ga nan ku ɗan ban da ita Alhaji. Ku sisi ban da. Banda kuɗi na wallahi. Ka san yanayi yanzu abubuwa sai a hankali. Ka san ita lalura iyali inda ma a ce kai na da dama kuɗin ba su da yawa ko? 50,000 na. 50,000 ha. 50,000 aka bukata. To banda su banda mahitar su wallahi Alhaji. Banda su banda mahitar su. Wallahi abubuwa yanzu sun yi nauyi da yawa. Dan yanzu haka ma ina ganin bari dai zan samu abin da na baka. Alhaji yadda Allah ya. Bari zan samu abin da na baka dan kuɗin da har gani cikin gidaje na haya. Masha Allah. To gudana an haka ma. Duk da yake na so in dan gyare-gyare cikin gidan amma dai bari in samu ko 1000 bari dai in baka 20 sai ka bi 30 gaba. To ga 20,000 Allah ya sauwaka. Nagode. Mi kace? Yace nagode ko? Allah ya sauwaka. Allah ba ta lafiya. Ni babu imani yanzu mallan wai wanda ka bi da 50,000 ka bashi ni zan yi da su. Ai ko fa wannan masana ce Alhaji. Okay. Kai da babu daɗi ba. Madan fari. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allah ina buƙatar taimako kamar yadda Allah ya taimaka muku da Allah. Mata ta can kwanci asibiti wallahi. Sai ce sai an kawo 50,000 kuma ga hani ko ne ga 50 banda. Ana so yadda Allah ya taimaka muku taimaka. Allah shi ba ta laya ya hankuri. Uga kamar a yayi hankuri. Ka taimaka mai mana uga. Ba ɗazu wani bawan Allah ya taimaka ma da wasu kuɗin ƙasa waje ba. A to ba ga lalura zan yi da su kai ko uga kullum lura wasu yadda Allah ya kama waɗanda haka nan ma Allah zai kama wasu. Ka bashi uga. Tambashi in ya san da aka canza su ka bashi sai ya canza ya lambu. Uga ka taimaka mai. Kuɗin da zan ba gaskiya ba na Najeriya na ba. Sai akwai wani gayi da na sani yana cin. To wagga 55,000 ta. Don haka kawo 30,000 sai in baka gaskiya ni zarafi na 20,000 ne ka iya baka. Kana da 30,000 sai in baka 20. Wallahi bani da 30,000. Saboda ka san na samu wani ban Allah ya kwana 20,000. Wadanda kuɗi matsayin Yana da daji. 55 ne. 20,000? A duba kawo ta lahiya lona. Uga bari ya baka. Sai kaga sai in baka 30,000 da yake. Nagode Allah ya muku alawar ga. Za ga su. Uga da bari in sa. Uga ka san ni kan sa. Mai dukiyan da babu kyauta Allah da shi da kaga ku matsalar ku almajiri ba wai a taimaka muku ku kuna shi an matsala wallahi shi yasa yanzu taimako ma yayi waya wallahi kira ya magani Allah zan samu baba kuɗin mu da Allah uga wai ba shi ku hankuri amma kada an kama kada an kama dubu ta ce ka ci ka sai ta ka shi ya matsalar ku la almajiri ba ku ne godiya Allah wallahi ko sisi ba baka Allah ya ba ta laya Allah ya ba ta laya nagode Allah ya ba ta laya wancan da zubin ɗan iska a shi Allah ya ba ta laya to yayi Assalamu alaikum. Goga. Ya garin ne biredin zaka guda ko biyu? Za ka ci haka biredi. Fula banza. To ya garin ne? To wala alhamdulillah. Ya aika lokaci? To wala alhamdulillah. Masha Allah fa. Wala wasu bayan Allah na salihan bayi ne gari. Sun ha gane ni wani bawan Allah ban 20,000 ni. Sun ina buƙatar ciko ka san mata tana can kwance. Shekaran jiya ka ga ya min. Wallahi sun ka anshe ka sun gaban kuɗin gana mu na can waje kuɗin waje. Sun ka ce 50,000 na. To na san babu inda da abincin da su. Gaskiya ka. Duk kuɗin da ka sani duniya babu wanda ban canji wurin nan nawa. Babu su. Ina take? In gata. Kai ai sun ci gaba bayan Allah ga ƴan kuɗin su amma je yawan da aka gare su ji. To ai wannan kuɗin Nijar ne. Shin kuɗin Nijar na? Kuma jika ɗaya ne. Za ka sha Allah goga ba mu haka nan da. Kuma gaba ɗaya idan aka canza kuɗin Najeriya abinda za su baka naira 970. What? Inna lillahi wa inna haka da baka. Gaskiya akwai maka. Ba mu haka da kai Allah tsagar kai ne haka Allah. Sun ci goga Allah ni a gaskiyar labarin. Wallahi zan ce ni ga ma haka ne. Babu ruwana. Ina ko ne sani. Wallahi sun ci amanaka. Ubangiji Allah ya bi ma da hairi.
sai dai Allah ya isa je da Allah ya wallahi wa faduwa don girma Allah ka faɗa min wurin nan an sha bika ka faɗa min nan don Allah ka faɗa min nan nace ya gashi ga kuɗe ka don Allah ya Allah ya baka lafiya je gaba don Allah wallahi ka mutan min ba ni na cuta ka an sha bika wallahi ina je don Allah je gaba don girman Allah je ina ka mutan min nan ga bika